daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar nasarar zaɓinka daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar nasarar zaɓinka. Allahu gwani kai ke mun gunka na zo na aje gwiwata Aure nasara ce babba mai jibi da yau mai gobe inda ka so na aje muryata aure nasara ce babba yau zane biki hoɓasa na ga suke gode an yau mata aure nasara ce babba yancin wasu yau zai samu ga wani cin kuma bai samu ba daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar nasarar zaɓinka. aure nasara ce babba ɗau maganar magabata auna Aure nasara ce babba ba batun matsala fam in aka yaushe akan so ƙauna aure nasara ce babba kuma shi nasara ce babba na ga hakan daga mai ɗaki na aure nasara ce babba maganar da yawa ɗiba na yi in baka yo ba baka gane ba daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar nasarar zaɓinka. da akwai darasosi sosai wanda yake ciki zai bambance Aure nasara ce babba a cikin shi ake yin baiko har an haɗa da kuɗin yin zance aure nasara ce babba da yini da zaman budar kai duk da hakan kuma al'ada ce aure nasara ce babba in an yi yana burge ni kaga ba zan na mai waka ba daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar nasarar zaɓinka. aure magana ce babba ɗauki abin a matakin ƙauna Aure nasara ce babba amar sai ki bar kokawa kin yi gidan ki kalauje zauna aure nasara ce babba kin samu tudun dafawa gyara hatsin ki ya koma waina aure nasara ce babba ladabin ki ya zam dan aike kin ga baka ga fishin ango ba daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar nasarar zaɓinka. daga naga amarya kulle sai na ji duka tana burge ni Aure nasara ce babba matsayin da ta hau zan kalla wanda yake daɗa sai ta ni aure nasara ce babba maganar ta fito ko leke babu tana matsayin umarni aure nasara ce babba to mai yafi wannan dacin sai ki fito baki ma shirya ba daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar nasarar zaɓinka. yau ga daraja ta samu na ga abinci ko sai kin zaɓa Aure nasara ce babba kun samu mabuɗin ƙauna ke da mijinki ba kwa saba ba aure nasara ce babba dama kuma ke ya zaɓa yanzu ba zai fita yayyawo ba aure nasara ce babba daga kin ga takwas sai kulle gida ƙauna ba ta san rowa ba daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar nasarar zaɓinka. ango a gida kai ne dare duka abin da ka ce za a yi ma Aure nasara ce babba tsafta da salon girki dai yanzu kwa kayi sa'a ka sama aure nasara ce babba haƙi da zama dokare to ka kula da ƙawaye amma aure nasara ce babba dan kar da su yi ma kutse ta ka ba ta yi irin wancan ba daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar nasarar zaɓinka. daga kin ji bugu da ya tashi dan ki taro shi miji ba wasa Aure nasara ce babba idan kuma mai mota ne sai ki jira a gaban kofarsa aure nasara ce babba kafin ya fito je buɗe sai ki riko shi kuma gaggaisa aure nasara ce babba ki rako shi zuwa falanki ba wanda zaki tsaya kunya ba daga ke maganar shi kenan ga amarya cikin lallanta an buɗe mara za kai ka samu cikar
so ta biye maka ta lamunce. Aure nasara ce babba. Yau ga ku gida ɗaya tare ko a dubu ita ka tantance. Aure nasara ce babba. Sahaban da nake aika